Mallaka kenan zazzafa. In ka ji ana mallaka zazzafa mai zafi, abin da ma sa aka sa mallaka zazzafa saboda mallakar mun yi ta insha Allahu a cikin kwana biyu kuma buƙata ta biya. Wannan dalilin ya sa muka ce bari mu jaddada wannan bayani a wannan channel namu mai albarka. Wannan asiri ne na mallaka mai zafi, mai ƙarfi kuma wanda yake matuƙa raba. Wannan asiri ne wanda in dai ka mallaki mutum da shi, to makarinsa ɗaya a ce tsakanin kai da wanda ka mallaka ba wani baya da rai daga cikinku. Amma in dai kuna da rai kuna numfashi, wannan asirin baya da makari. Asiri ne na mallaka ƙada'an. Sha yanzu ne magani yanzu. Kuma za ka iya mallakar mace, budurwarka, bazawararka, matarka ko wata mace daban. Haka zalika za ki iya mallakar mijinki ko bazawarinki ko saurayinki ko wani namiji daban ko kuma wani ubangida. Duk wanda ake so a mallaka wannan asirin zai yi, yana yi, mun yi kuma ya yi kuma Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Saudi Arabia, mutanen Guinea, Faransa, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire. Muna godiya sosai sosai har zuwa ƙasashen yankin Turawa, Istanbul, mutanen Misira, mutanen wannan ƙasar ta Egypt, wannan ba Egypt ba Istanbul. Muna godiya sosai sosai. Insha Allah muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Yau muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallakar zazzafa. Wanda in dai kin yi shi zance ya ƙare, in dai ka yi shi zance ya ƙare. Ka daina kokawa akan mallaka daga yau in dai ka yi wannan asirin mai albarka. Asiri ne ba wai a baki yake gobe da nisa ba, sai ka aikata asirin za ka tabbatar da ba ma gobe da nisa ba ne, an jima da nisa ne. Insha Allahu muna godiya sosai sosai. Asiri ne wanda za ki iya mallakar saurayi, bazawari ko mijinki ko wani namiji daban. Za ka iya mallakar matarka, bazawararka ko wata mace daban. Yadda ake yin wannan asiri mai albarka, za a samo allon ƙarfe wanda aka yi shi da zallar azurfa, sai a rubuta Bismillahi, Bismillahin nan, iya Bismillahi. Wannan lahin hakurin nan na ƙarshe shi za a buɗe shi sai a rubuta sunan wanda ake so a mallaka. Sunanka a farko, sunan shi a ƙasa. Sai a ɗora allon a kan wuta, electronic gas ko risho ko gawayi, sai a ɗora shi a kan wuta. Yawwa sai a zo a karanta Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ana yin shi ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. In aka kammala wannan lazumin sai a zo da rago wanda bai shekara ba, wanda bai shekara ba, bai wuce wata 7 ko 5 ko 8 ba. Sai a zo a yanka wannan ragon sai a sadaukar da shi ga mutum 82. Mu subscribe da alamar ƙararrawa sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.